A cikin wannan bidiyon zan nuna maka wani application da zai baka damar samun kuɗi online sama da kimanin 50,000 a cikin wannan application din. Assalamu alaikum warahmatullah, masu bin mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyo mun zo muku da wani application da zai burge ku domin ku zai baku damar samun kuɗi online ta hanya mai sauki a cikin wannan application din. Domin ko da zarar ka yi register a cikin wannan application din, kai tsaye za su baka 5,000 bonus, kuma za ka iya samu again and again a cikin wannan sabon application din. Kuma daga ƙarshe zan nuna maka yadda ake yin withdrawal a cikin wannan sabon application din. Sai dai kada ka tsallake wani sashi daga cikin wannan bidiyon domin zuwa yin download na wannan application din, domin ko yin haka zai sa ko da ka je a wani registration ba za ka samu damar registration a cikin wannan application din ba. Domin a cikin wannan application zan nuna maka process din da za ka bi ta yadda za ka yi register successfully, idan ba haka ba zai rika nuna maka error. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, kada ka manta ka mana subscribing, ka yi liking, sannan ka yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Kada ka mance ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin update. Wannan application da nake maka bayanin shi a yanzu, ba kowa ne ya san da wannan application din ba, sa'annan register a cikin shi tana da matuƙar sauki, sa'annan tana da wahala. Domin idan baka bi wannan tutorial ba tun daga farko har ƙarshe, to ko da ka je a registration zai rika nuna maka error, to ba za ka samu damar yin registration ba kenan a cikin wannan application din. Saboda haka yana da kyau kowa ya gwada shi domin za a iya yiwa a samu amfani a cikin shi. Idan kana kallon wannan bidiyo, kada ka manta kana channel din Hikima and Fasaha TV, ka daure kai kasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna masa alamar like. Mu shiga a cikin bidiyon kai tsaye. Da farko za ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store sai ka rubuta Jumbo kamar yadda kake gani akan screen. Application ɗin zai fito maka kamar haka, sai ka yi installing application ɗin, ka yi downloading ɗin shi a cikin wayarka. Ni da yake na riga yanzu na yi downloading na application ɗin, saboda haka zan danna shi sai ya buɗe min. Bayan ka danna ya buɗe zai kawo maka fuska kamar haka. Abin da zaka idan ka duba ƙasa zaka ga inda aka saka go registration, sai ka danna akan go registration. Kana dannawa kai tsaye zai buɗe maka fuska kamar haka. Abin da zaka yi shine sai ka saka number wayanka. Bayan ka saka number wayanka sai kai creating na password. Misali ga ina saka number wayata kamar haka. Bayan na kammala saka number wayata sai in danna akan password. Ina dannawa akan password sai in fara typing na password ɗin da zan yi amfani da shi a cikin wannan register akan wannan application ɗin. Bayan ka kammala saka password, zaka zo a ƙasa sai kai confirming na password ɗin da ka saka a can, amma ka tabbatar password ɗinka yayi match da password ɗin da ka saka a can sama, domin wannan shine zai baka yin damar register. Idan muka danna akan register, yanzu automatically za ka ga ya nuna mana error. Idan muka sake dannawa ya sake nuna mana error 1. To haka idan kai ta dannawa zai ci gaba da nuna maka error 1. Ya za mu yi solve wannan matsalar? Yanzu zan nuna maka, domin za mu koma a Play Store sai mu danna akan wannan Betternet VPN, sai mu yi download na wannan Betternet VPN. Kowace VPN ke gare ka za ka yi amfani da ita, amma dai na yi amfani da masu yawa ban samu download ta da kyau ba sai wannan, saboda haka za ka yi amfani da wannan. Bayan ka yi download ɗin da ka yi connecting, idan ka zo ka danna akan register za ka ga nuna maka error 2. Idan ka ci gaba da nawa za ka ga yana nuna maka error 2 din. To idan ka ga error 2 yana nufin cewa register ta yi kenan successfully. Abin da za ka yi shine sai ka danna a nan ƙasa wurin da aka saka login, sai ka je ka saka ainihin number ka da kuma password ɗin da ka kirkira a farko. Misali gashin saka number ta da password ɗin da ka kirkira a farko kana sakawa, sai ka zo nan ƙasa a wurin sign in sai ka danna. Kana dannawa kai tsaye zai kawo ka zuwa fuska kamar haka. Gashin sauran bayanai ne, sai ka zo a nan ƙasa ka danna inda aka saka my. Kana dannawa akan my kai tsaye zai ɗauke ka zuwa fuska kamar haka. Da zaka duba a can sama zaka ga number ka ne. Idan ka duba kuma a nan gefen ka na dama za ka ga cewa ga 5,000 nan sun crediting a cikin account ɗinka, bonus na registration kenan. To abin da zaka yi na gaba shine zaka janyo a nan ƙasa. Idan ka duba a gefen hagu zaka ga inda aka saka invitation code. To a nan wajen invitation code sai ka yi amfani da invitation code ɗin da zan baka, sai ka danna a nan wurin. Kana dannawa kai tsaye automatically zai buɗe maka fuska kamar haka. Bayan ya yi loading, idan ya kawo ka kamar haka za ka ga inda aka saka please enter invitation code.
to abinda zaka invitation code ɗin da na baka sai ka zo ka saka shi a nan wurin. Kana saka shi automatically sai ka danna akan submit. Bayan ka danna akan submit za ka ga kai tsaye an yi submitting, zai nuna maka cewa submitting successfully. Misali ga nan zan saka invitation code na wani zan yi amfani da shi. Gashi na saka invitation code ɗin kamar haka, sai in danna akan submit. Gashi na danna akan submit ya ce success. To da zan koma baya in koma a cikin ainihin main account nawa, za ku ga kuɗin sun ƙaru sun koma 10,000. Misali idan na zo haka gashi kun ga kuɗin sun koma 10,000. To haka idan ka register ka saka referral code nawa, kuɗinka za su koma 10,000. Kuma idan ka ci gaba da inviting mutane suna saka referral code naka, su za su samu 5,000, kai kuma za ka samu 5,000. kuɗinka suna rika ƙaruwa kenan. Kaga za ka iya samun 100,000 har ma da haka. Saboda haka idan kana so ka invite na wani sai ka koma a nan wurin invitation code din, sai kai copy na invitation code naka. Idan kai copy sai ka je kai sharing ka ba duk wanda zai register, sai ya register ya saka invitation code naka, kana samun kuɗi da shi. A yanzu sai mu gana withdrawal. Yanda ake withdrawal shine idan ka danna akan withdrawal kamar nan, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa wannan fuskar kamar haka. Idan ka duba ga wani jan rubutu nan, to wannan shine kamata ka bada hankalinka sosai. Domin kuwa an ce number 1, an ce ba za ka iya samun damar yin withdrawal ba sai kwana bakwai da register. Kama ana sai ka yi sati 1 da register, sa'annan za ka iya withdrawal. Sa'annan bayan haka za ka iya withdrawal a 7 ga wata, 14 ga wata, da 21 ga wata, da kuma 28 ga duk kowane wata za ka iya withdrawal. Ma'ana dai so 4 kawai ake yin withdrawal a cikin kowane wata. To ta haka withdrawal a cikin shi take yi. Ma'ana yanzu idan ka register, dole za ka yi hankuri sai bayan sati 1 sa'annan ka yi withdrawal. Idan kuma deposit kake so ka danna akan deposit, za ka ga offline deposit. Idan shi kake so sai ka danna akan offline deposit, sai ka saka amount ɗin da kake so. Kana saka amount, idan ka danna akan recharge immediately, kai tsaye zai kawo maka ainihin account number da za ka iya amfani da su domin ka yi deposit na kuɗi a cikin account naka. Wani zai ce me yasa zan yi deposit a ciki? To deposit a ciki za ka yi deposit domin akwai games da ake bugawa ko kuma lucky numbers da ake bugawa a ciki domin a yi winning. Amma mu nan muna magana akan referral ne, ta yadda za ka samu kuɗi da shi ta hanyar yin referral. To a takaice abin da za ka yi kenan bayan ka kammala copying na numbers, ka je ka tura kuɗi, sai ka dawo ka tura da evidence, kai tsaye kuɗin za su crediting a cikin account naka. To yanda ake yin tricks domin samun kuɗaɗe ba tare da kayan referral ba shine zaka zo ka danna akan application din, sai ka shiga a cikin storage. Idan ka shiga a cikin storage sai ka yi clearing na data ta application. Misali ni na riga na yi clearance, saboda haka zan dawo sai in sake dannawa, wato application ɗinka zai koma fresh kenan. Saboda haka ga application ɗin nan yana yin loading. Bayan ya kammala loading zai kawo ka kamar yadda muka nuna a can baya inda za ka yi register. To a nan wurin yin register din kamar da yadda muka nuna shine sai ka sake dannawa akan register. Bayan ka danna akan register sai ka sake saka number da kake so ka register da ita da kuma password, sai ka danna akan register. Amma ka tabbatar VPN ɗinka yana nan a kunne. Kawai number ba sai kana da layi ba, za ka iya ɗauko takarda ka rubuta nambobin da kake so guda 11. Kawai ka rika yi kana caccanza number. Bayan ka register sai ka je ka saka referral code naka. Idan kai haka kowane ka register za ka ga kuɗinka suna rika karuwa. Kaga ta wannan hanyar tricks din baka buƙatar sai ka yi referral na wani, kawai za ka iya yi kanka self referral. Ka rika saka number, kawai abin da za ka shine kana saka number, sa'annan kana dawowa kana canzawa kana saka referral code naka, kuɗinka suna karuwa a cikin ainihin account naka. Sai dai ka saka number da zaka iya tunawa da ita, domin ko ka san a wurin yin login dole sai ka saka wannan number zaka iya yin login a cikin account naka. To a takaice tricks din kenan ta yadda zaka samu kuɗi da shi over and over again. Zaka iya samun 100,000 ranakin da wannan application din. Da fatar wannan bidiyon ya burge ku. Idan haka ne kada ku manta ku mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Idan kana da wani comment kuma kada ka manta kai mana comment ta wannan bidiyon, tambaya ko neman ƙarin bayani, insha Allah za mu yi ƙoƙarin ansawa.